Alhamdulillah, Ramadan, don Allah ina kwana, nace ina kwana ya kika baro tu aljanna, nace ya kika baro aljanna da kuma yan matan aljanna gidan su annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yaro kana yin sadaka ko sai Ramadan yayi, nace kana yin taimako ko sai Ramadan yayi. Yaro me amfanin murhu a gidan da babu mata? Yaro ka san me watan Ramadana, watan rama, watan zaman lafiya, nace watan zaman lafiya, watan tuba. Ya Allah muna tuba, nace muna tuba, amura ne da tuboy da tasiu tiboy. Yola muna azumi ya Allah, muna azumi ya Allah, ka karba tuban mu. Watan kariya, watan yafiya, watan shiga aljanna cikin sauki, timon of tranquility. Ramadan don Allah kina so na, nace kina so na don nima ina son ki. Watan alkur'ani, watan Muhammadu Rasulullahi, watan da muke murnan kasancewan mu musulmai. Wallahi addinin annabi Muhammadu ya fi kowane addini. Wallahi annabi Muhammadu ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Komin lalacewan kaza ta fi naman doki, nace komin lalacewan kaza ta fi naman doki. This is the Rocket Hausa Hype Man, the 002. Amora ne mai gombawa.